Shirin fim ɗin Izzarsu shiri ne da ake saka muku shi duk ranar Lahadi da misalin karfe 8 na dare a kan tashar nan ta Bakora TV mai adadin subscribers miliyan 1.3 wanda gobe za a ɗora muku shi da misalin karfe 8 na dare a kan tashar nan ta Bakora TV. Kada ki sake a baki labarin ci gaban wannan shiri saboda shiri ne da kan ilimantar ya nishadantar kuma ya faɗakantar. Muna buƙatar ku dinga kula da masu ɗora muku wannan shiri wanda ba na gaskiya ba, wanda idan kuka shiga za ku raba shi bane. A tasha ɗaya tak za ku iya samun shirin fim ɗin Yanxu original kan tashar nan ta Bakora TV. Mun gode da jin wannan sanarwa tamu da kuka yi mai matuƙar muhimmanci.